jini jijiya ko ina ya zagaya, gashi idanuwa na san gani. So kenan mai hada na kusa da nesa, so shi ya haddasa kanina da Fatima bintu Rashidu. So kenan mai hada na kusa da nesa, so shi ya hada mayar fara da Fatima bintu Rashidu. Assalamu alaikum, sallama alaikum, amsa min al'umma, domin duk abin da zan yi ina sa Allah in zan soma. Wanda shi ya daɗe ni da baiwar waka, na gode mai sama. Shi ya kyautata muryata in nayi waka, a jika da ɗar zuma. Ni dai ɗan Zariya ne, a layin zomo aka haife ni. Sunana Sulaiman, baba na Umar, haka aka kira ni. Da shiga ta harkar waka, sunana sai ya canja launi. Ake kirana da mai yar fara, Allah haka ya tsara a gare ni. Allah shi ya yi mini baiwar waka, ni san ban raina ba. Ni'imar da yayo a gare ni ta sa kullum nake cin riba. Dan muryata ta je inda san kafata ma bata je ba. Waka ta zan masalar rufin asiri, san ba na ruba. So kenan mai hada na kusa da nesa, so shi ya hada mayar fara da Fatima bintu Rashidu. Wata rana ba zan manta ba, na tashi kafin in fita aiki, sai na ji an kira wayata, nan na daga dan in fita haƙi. Inda aka yi sallama na amsa, na ji murya mai tashin shauƙi. Sai ta ce mai yar fara ne, na ce mata shi nisan ɗinki. Bayan mun gaisa ni da ita, sai ta faɗa mini sunanta. Ta ce mini ita dai Fatima bintu Rashid, haka ne sunanta. Yar garin Gombe, a Gombe take da zama har da karatunta. Sai na ce mata masha Allah, na gode kuwa Fatima binta. Sai ta ce min ni dai ina tare da kai, waƙoƙinka na zaɓe su nake ji safa da rana, musamman waƙar ka yau da gobe. Sakon da yake a cikin da nasiha ce ga wanda suka taɓe, domin ka faɗi bayani lallai mai yar faraka burge. So kenan mai hada na kusa da nesa, so shi ya hada mayar fara da Fatima bintu Rashidu. Mun yi hira da bintu Rashid a lokacin nan tamkar mun saba. Ina ji kalamanta da ɗabi'unta, san ba ta ruba. Ta yi addu'a a gare ni kwarai, sam ba zan boye ba. Allah ya tsare ka da sharrin mahassada, ya saka kai zarra. Nana Fatima bintu Rashid tana kirana a kullum mu gaisa. Wata rana ta ce mini mai yar fara, dan Allah kar da ka kwafsa. Sai ta ce mini san ka a raina ya soki zuciyata da kusa. In ka ce mini ba ka so na tabbata zan mutu da kansa. Dan take na ƙara tunani, shi fa masoyi abun a so ne. Sai na ce mata ni na fahimci kina so na, jinjin na gane. To ki kwantar da hankalinki, ina son ki so na gaskiya ne. Ni da ke mun zama ɗaya a soyayya, so gaman jini ne. So kenan mai hada na kusa da nesa, so shi ya hada mayar fara da Fatima bintu Rashidu.
shakuwar mu ta kai a nuna ko a ina faɗin duniya. Wata rana ta ce masoyi na ni dai ina so na ganka, kunnuwa na jin muryar ka, idanuwa suna mararinka, domin a zuciyata wallahi ni ba ni da tamkar ka. Sai na ce mata kar da ki damu zan zo idan na rage ayyuka. Fatima bintu Rashid ta fashe da kuka ta ce mini ya kama soyi, ni dai zan biyo ka Zariya ganin ka shine abin da zan yi, domin akan ka zan iya komai ni sam ba na shayi. Sai na ce mata kar ki biyo ni domin kwana san abin da zan yi. So kenan mai hada ran kusa da nesa, so shi ya hada mai yar fara da Fatima bintu Rashidu. Sai na samu na rarrashe ta na ce da ita Fatima sori, bai dace ba sam ki biyo ni, ai ya kamata ki zami yin nazari. Sai na ce mata zan zo ranar Asabar, tabbas na yi alkawari, bai saurare ka biyo ni ka sha labari na ni